Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Yusuf daga wannan tasha ta Hausa Koda. Kamar yadda kuke gani a rubuce, a yau za mu tattauna ne kan yadda nake samun kuɗi da software. Amma kafin mu shiga cikin shirin, akwai wasu tambayoyi da ya kamata a ce na amsa muku. Waɗannan tambayoyi kuwa su ne: shin menene dalilin yin wannan shirin? Hakika wannan shiri saboda muhimmancinsa yana da dalilai da yawa, amma daga cikinsu akwai ɗalibai. Hakika ni ɗalibi ne wanda nake karantar computer science. Sannan na kasance na yi tunanin na yi amfani da abubuwan da na koya a makaranta yayin da ake cikin hutu ko kuma ana yajin aiki, ta yadda na yi nasara na ƙirƙiri manhajoji daban-daban. Daga cikin manhajojin akwai Kudi, wacce e-library software ce, wato software wacce za a iya ɗebo littattafai daga yanar gizo a sauke su cikin software a karanta su, sannan an dawo a iya karanta su a ajiye su a cikin kwamfuta. Na yi nasarar yin wata software ta POS wacce a yanzu haka na siyar da wannan software akan kuɗi 50,000. Sannan na yi wata software wacce na ƙirƙira ta waya, ita kuma wacce na kira ta BG12. Wannan software ma tana amfani da cloud technologies wajen ajiye bayanan customer da kuma ba shi receipt shi ma, da kuma duk ajiye lissafi da aka yi na customer. Sannan daɗin daɗa, wannan software duk inda shi masu shaguna masu wannan cinikayyar suka yi za su iya duba bayanan cinikayyar da suka yi. Wato amfanin cloud technologies kenan, wanda yake da bambanci sosai akan local database. Sannan abu na gaba shine matasa suna da matuƙar muhimmanci ta yadda ya zamanto suna kasance suna da wani abu da za su dogara da shi su yi, su samu abin da za su dogara da shi na yau da gobe, su magance matsalarsu ta yau da gobe. Sukan kasance suna da 'yan uwa, su ma su magance musu matsalolinsu. Sannan abu na gaba shine dogaro da kai, wanda hakika yana da matuƙar amfani, wanda duk inda aka dogara da kai to za a rage dogaro da gwamnati, jiran gwamnati ta bada ayyukan, wanda ko da yaushe aka zamo kana sa ran wani abu da zai zo da za ka samu alkhairi a kai. Sannan na gaba shine me nake so na cimma akan wannan shiri. Hakika abubuwan da nake so na cimma sun ƙunshi mu samu ayyukan yi kamar yadda na faɗa. Kowa zai zamanto yana da tunanin yin wani abu da zai je ya tallata shi a social media, Facebook ne, Twitter ne da sauransu. Abu na gaba shine kamar yadda na faɗa, za mu rage dogaro da gwamnati. Wannan yana da matuƙar muhimmanci wajen zai zamanto kowa yana da abu a hannu wanda yake yi kuma yake samu abin da yake magance matsalar shi ta yau da gobe. Yadda nake software da kuma siyarwa, kamar yadda na yi bayani na kuma ambaci sunan topic ɗin, hakika na amfani da abubuwa daban-daban wajen ƙirƙirar manhaja. Daga cikinsu akwai IDE. Wannan IDE shine Integrated Development Environment, yayin da zan ƙirƙiri fuskokin manhajoji na. Sannan kuma akwai shi yaren da nake amfani da shi wajen ƙirƙirar ayyukan da waɗannan manhajoji za su yi. Sannan a gaba kuma akwai social media da nake amfani da su. Don social media shi nake amfani da shi wajen yaɗa wannan manhajoji da Instagram ne, Facebook ne, Twitter ne, LinkedIn da kuma Upwork. Sannan daga cikin nasarorin da nayi, hakika akwai wannan software ta Kudi wacce kamar na faɗa e-library ce. Kamar yadda na faɗa, ɗalibi zai shiga ya karanta littattafai a cikinta. Sannan manhaja ta gaba shine ta wannan POS da na faɗa. Wannan manhaja hakika
na yi nasara wajen siyar da ita ga mutane daban-daban, kuma zan kasance ni ne mai kula musu da ita. Za a kasance in kana software za ka zamanto kamar baka da lokaci ba, domin kowa zai zamanto yana buƙatar ka. Za ka yi abubuwa daban-daban kuma za ka siyar da su, duk da dai kai ba kamfani ba ne, farashin da za ka siyar da su zai zamanto ba kamar yadda kamfani zai siyar da su da tsada ba. To haƙiƙa yana da kyau ka san yadda za ka daidaita farashinka, yadda zai zamanto kuma ba ta yi a can ƙasa ba kuma ba ta yi tsada ba. Sannan a gaba akwai software da ne ita ce ta Android. Wannan software ita ce take amfani kamar yadda na faɗa da cloud technology, wacce na kira ta da busy trade. Ita ce wacce za ka shigar da bayananka da cinikayyarka, kuma za ta iya ba da receipt ita ma. Sannan kuma daga kai da ɗan uwanka da kuke a tare da shago duk za ku iya bincika yadda cinikayyarku take gudana ta shago, ko da kuna shagon ko ba kwa cikin shago. Domin samun ilimin da na yi amfani da shi wajen ƙirƙirar waɗannan manhajoji, ka biyo ni ta yadda zan yi jerin shirye-shirye wajen koyar da yadda ake yin waɗannan manhajoji na kwamfuta, waya, kai har ma da website. Sannan kuma na sayar da su ga masu buƙata a Facebook ne, Twitter, Instagram, LinkedIn da sauransu. Ka yi comment domin sanya ra'ayinka dangane da waɗannan shirye-shirye namu, kuma kada ka manta ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.